اللهم صل على سيدنا محمد وسلم الفاتح لما أنقلك والهاتم من سبق ناصر الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أمن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Dan gwari me ke tafi da kai? Abin da ke tafi da ni na zo ne ina so ki musulunta. Kana so ka musulunta? To yanzu za mu fara. To yanzu za a fara cewar kalmar shahada kake zo yanzu za ka musulunta. Ina so ni musulunta. Ka ce ashhadu Ashhadu Allah ilaha illallah. Allah ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam. Duk zan faɗa maka wani sunaye, ko Aliyu, ko Najib, ko Aminu, ko Ibrahim, wanne kake so? Malam duk a cikin sunaye ne ban ji ka ambato wanda nake so a samin ba. To wani suna kake so? Ban ji ka ambato sunan Dangote ba. Dangote nake so a samin. Dangote? Kai ban da abinka dan gwari, me ruwanka da Dangote? Malam mu mun fi son sunan Dangote a gaskiya.